Melis, sarƙar sawas, bishiyoyi suka fara sakowa da sauri fiye da kowane lokaci, kuma nan ba da daɗewa ba aka shafa dukan dajukan kafin idanunmu. Na fara dasa itatuwa biyu domin maye gurbin duk wanda ya faɗi. Good luck off, Polkes didn't like what idea. Sun ɗauka ina kan hanyar ci gaba da alama sun sha bamban. Kawai ba da daɗewa ba na samu zuciyata ba ta ciki da alamar suna da kwaɗayi sa'annan kuma ba tare da kasada ba. Na yanke shawarar ɗaukar gatari na in tafi gida. Abun baƙin ciki shine ba na tunanin mutane ma. Lura muka tafi. Wannan ba gaskiya ba ne, kar ka manta da dukan mutuminka. Ina gaya muku suna daga Mini zuwa Minnesota. Kuma mun koya game da ku a makaranta. Da gaske? Me ka koya game da mu a makaranta? Mun koyi cewa kun ci banke da yawa, kuma ya halarci manyan tafkuna da Grand Canyon. Menene wannan abun ba'a ne? Kar kai ƙarya yanzu, kullum kana son fika KSPB. A'a, ina nufin sauran kaya. Ta yaya za su gaya muku cewa a makaranta wannan maganar banza ce? To, a bayyane ke manyan tafkuna a Grand Canyon. An girgiro miliyoyin shekaru da suka bata ta hanyar ziyarar kasa. Na sauya farantin tiktoci na san cewa tun lokacin renon yara. Sai dai akwai irin waɗannan labarai da ake kira tales masu tsayi, kuma babba su ne mafi tsayi. Ni dogon labari ne. Yaya zan yi? Yaya zan taɓa samun kowa a tare a guri guda? Yi tunani, al'ada, yi tunani. In Lucas now, developed non-blind spot yana koyar da tashin hankali. Suna magana ne game da ni? Juya sa sama tare da yunkurinta na siyan dukan dukiya. In David Content for an ASEAN in this college din Yore. Blind spot ya tare da zato kuma a wani yanayin zanga-zanga. Menene? Suna ba da lokaci ga wannan mahaukacin balo gashi. Dole ne ka yi mun wasa. Za ka iya gaskata wannan? Noron blind spot ba zai gaya wa kowa abin da yake nufi ba don ginawa duk wannan kasar. Me saka haka? Kuma ban amince da shi ba ko kadan. We're going to have to move in cooking. A wani labarin kuma kyaututtuka ga mafi girma da kuma mafi kyau dabbobi za a bayar gobe ranar gungumar Dalbe. Wannan nin compost da wuta adalci. Sani so in fuke. Good night, Tradis Winnie. Na gode da karamcinku. Babbas, babu matsala sai mun haɗu da safe. What menene wannan? Akan me kike magana? Ba za ku iya jin haka ba? It's my favorite. Babe, me ya same ka? Menene wannan game da jirgin sama ne kawai? Jirgin sama? Kana nufin mutane za su iya tashi yanzu su ma? A gaskiya fitilu da yawa daga gani a sama ba taurari ba ne, jiragen sama ne. Ina ganin za mu yi bankwana da ku yara yanzu. We're heading out at today break out. Me yasa dole ka tsame da wuri? Da akwai wata matsala. Ina tsammanin za ka iya cewa ni ɗan lokaci ne. Nan kukan garfi, wannan kamar kokarin bacci na yin jan katako, tare da duk wannan sinore. Wow, kyakkyawan fitilu. Abun kallo. Shin wannan kyakkyawa ne kome? Ina nufin yayi kama da filin kashe gobara, ba shi ba. Barka da yamma mata. Ka ce garin Dalbit ne idan ya kasance yaro. Bus B100. I have been there. So me ODS. Kuma a baya to ba wani abu bane. Fiye da an girete wasu ƙananan katako. So what you bend this life around your hair?
Kwarai haka ne, kun san ina cikin daren da kaina. Na samu guri mai kyau don zama a can. A ɗaya gefen tunan da sannu. Oh. Don haka haƙuri ba ina nufin in dame ku ba. Zan tsami ne kawai in maku cikin kwanciyar hankali. Zan tsami. Ok, wannan ba za mu rabu lafiya ba. Bersol na bule little fela. Wayo, ka zo ka tsare ni. Kallon ƙaho. Ci gaba da fecewa, ci gaba da fecewa, ci gaba da cecewa. Rahama mai daɗi. Mala'iku masu daɗi na rahama. Dole ne in sha yanzu. Kai yana da wani ya kabeji. Oh, waiting, kana mantawa da kanka. Kun riga kun loda shi. Menene? Ka riga ka